ba sana'a akwai gajiya. Ka tsaya ba ka sana'a zuciyanka ta mutu. Ka fito a kisiya. Wallahi Allah ba kuɗi a hannun mutane. Ana son a sai kaya amma babu kuɗi a hannun su. Wallahi Allah mutane ne suka taya ba su siya ba. Ni ga ni ba abinci ba lantana ta sa a gaban ta ci. Duk ga su duk kayan kanshi ne wallahi daga turaren sai a ɗarra bakur. Ba za a ɗarra bakur yanzu ma kai. Da ba kasuwa. Bari dai mu kaɗa dai mu can. Kaji. Kai ba tuwo mai man gyaɗa ba sauransu to tuwo da man gyaɗa. Maganin saro a ɗarare bakar kakar. Kai zo mu gani. A sai waga. Alƙur'an ganin ka ya fi ganin sabon gwamna hawan yau. Dan Allah. Tun ɗazin na wallahi shi abin gashi ba abinci ba lantana ka zo na ka siya. Ni matsala na da kai ka fiye surutu. To ga na ganka ba dole in yi surutu ba. To shikenan dai ɗaya ni sayan abin ka zai. Ai waga ka zaɓa ga sunan. Wannan yaya wannan tomtom ne wai? Lemun tsami ne. A lemun tsami a daga shi kuma cikin kwali. Na sachet ne na turawa kai kuma kai kawanci kuma kai. Okay irin na Japan din nan. Shi. Okay to wannan shi nawa yake? Wannan farashin India ko na Turai? A na China nake so. Yan baka na Najeriya gaskiya. Na Najeriya? To Buhari ya hau abu ya yi katata. Dalan America 10 nake sai da shi. Amma tun da kai ne. Wannan din? Ni ma fasa ma daukan shi. Shi kuma wannan fa wannan lollipop din nan ne dan sweet din ne na tsotsa ko? Da sandan ba'are ne ka wanta. Okay. Sandan ba'are nan. Sandan ba'are. Sanda muke da muna yara. Baban mu ya sha ya kawo mana kalan wannan. Ashe shine. Kai amma ya na ganshi cikin leda. Wallahi ka san wannan ne da kamfanin Alkaki multimedia kenan. Okay. Alkaki multimedia. Shi kuma nawa? Wannan 250 yake farashin Najeriya. Ni in ka sayi man naira 5 zan saya gaskiya. In ka sayi man naira 5 zan saya. Idan ba ka kyauta ko? Kyauta? To ba ni na ba fara sadaka ba tukunna koko. Sai dai ka da wani abin dai. Wannan shi na mai ne. Wannan? Wannan kace irin giyan nan ne na ruwan zanzan ne. Dan Allah. Allah ruwan zanzan ne. Ga mahotan Saudiya na gani da wani da Alhaji Mudi da ya je Saudiya nan. Kai shi wannan ga hoton shi rami nan ba? Na ga gaskiya na ga hirami. Wai ai in ka lura ga hoton su da suna a gefe. Okay wannan kabarin Fir'auna ne kenan. Assalamu alaikum an zo gurin.